wallahi na zagaya garin nan lungu da sako iyayen duk sun ɓoye 'ya'yansu ko gaya musu akai ne wallahi ban sani ba ne oga. Kai kila wannan magen waya kawo shi. Ga mugu ne. Kai mugu ku ba shi waya ya kirawo uban shi. Da an sanan kirawo babanka. Ba haka an saba sai na sauke ma goma? Hello? Hello. Hello, Baba. Wallahi wasu ne suka zo suka sace ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hello? Mu ne dan muka kama shi. Idan kana son yaron ka kawo mana miliyan 5. Miliyan 5? Dan Allah dan annabi a saka mun. Dan Allah ku taimaka. Ta gangare za ka kawo kuɗin. To shikenan. Okay. Yanzu nan zan tafi. Zan turo mugu da shi da kila sai ka ba su. Dan Allah dan annabi a saka mun. Dan Allah ku taimaka. Sai mu gaya ma inda za ka ansai. Yanzu nan zan tafi. Ta. Kai mugu. Ɗauki yaron nan ka je ka haɗa shi da sauran yara. Idan Allah ta shi. Kai kuma kila Adewa da wannan matar ta kawo kuɗin yarinyar nan. don walle ta ka an baje su ma an gama da su. An ba ta yarinyar. An ba ta wuce da ita. Kai kuma na aike ka kaje ka ce ba abin da ka Sai oga ya wuri oga insha Allah ba ta ƙara faruwa. Assalamu alaikum. Ani shi kila.